العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يو اتشرانا تبيو تر رمضان من البركة رانر الهميس dubu da 434 bayan hijirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kafin mu je ga inda zamu tashi a tafsiri wanda ita ce aya ta 18 a suratul saffati an yi tambaya menene hukuncin mutumin da yayi alwala da ruwa domin sallar gawa amma kuma kafin ayi sallar gawar sai azhar ta gitta misali za ayi sallar gawan ne misali kamar da karfe 11:30 sai aka ci a ba kawo gawa ba tukun a bari sai bayan karfe 3 misali fa to kun ga nan tsakanin sallar da karfe 3 azhar ta mai ta gitta to zai iya sallar azhar da wannan alwalar da ya daura ta domin sallar gawa akwai wannan tambayar amsa eh amma wannan abu ne mai wahala ba ai dalili alwalar da ake daura ta ayi sallar gawa ita ce dai ake yin ta domin sallar farilla ko ba haka bane domin idan ka ce a tunda yayi ne domin yayi sallar gawa to kaddara idan aka sallaci gawar yana nan da alwalar ba zai iya sallar azhar ba kin da ita amsa zai iya saboda haka wannan ba wata tambaya bace wanda take da iskali a fili amsa take tambaya ta biyu hukuncin aske kan jaririya ya mace idan aka haifi ya mace a iya yi mata aski yanda ake aski kanwa da namiji wannan matsalar malamai ba na so in ce sun yi sabani malamai kan ce sun kara ma juna sani to sun kara ma juna sani akan wannan wasu sun tafi akan cewa eh kwarai da gaske ya mace ita ma za a yi mata aski yanda ake aski kan ɗan namiji dalilin su hadisin Samuratu ibnu Jundub wanda hadisi ne tabbatacce al-Albani ya sahha shi ko ya hassana shi cewa kullu gulamin murtahanun bi aqiqatihi yudbahu يوم صابعه ويحلق ويسمى كون غلام هكا حديث يزو دكن غلام اي ادم فري كوكتي اراتيكي دواتو اينهن واتو اقيقا انسا اقيقا انن شيني رغول ليينشي معنى كون يارو ينا تارد رغول ليينشيني kun gane ko haka hadisi yace yana tare da ragon layyen shi murtahanun bi aqiq suka ce ah to ai kullu gulamin ya mace ita ma an haife ta ne suna kallon haihuwan ne amma kuma lafazin hadisin cewa kullu gulamin da an ce kullu mauludin ne da ya mace za ta shigo amma dai mu kare da dalilin masu cewa ya mace za a yi mata aski dalilin su shine wannan hadisin kusan babban dalilin kenan kuma hadisi ne tabbatacce a wajen Imam Tirmidhi Albani ya hassana hadisin kamar yadda muka ji na fatan gane ko suka ce da haka nassin nan ai bai rarrabe ba mace ko namiji saboda haka mace za a ainihin mata aski
dalili na biyu hadisi ne amma mursali hadithin Muhammad ibn Ali ibn al-Hassan wanda at-Tabarani ya fitar da shi haka an sa cikin as-Sunan al-Kubra haka al-Imam as-Suyuti ya hasan hadisin sai hadisin da'ifi ne Albani ya da'afa shi haka al-Iraqi عبد الرحيم ابن حسين العراقي الأثري مال من الإمام ابن حجر حديثي مرسلي مرسلي كما تيدا جتكين أزوزوان حديثي ما سرونيني ومرسل منه صحابي سقط وقل غريب ما روى روى فقط فراك بحديثي بني إنغنت دا يا إنغنت دا شيني كت domin hadisin yana cewa nana Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance ta yi sadaka da gashin kan Al-Hasan da Husaini da Zainab da Ummu Kulthum da ɗanta mata guda biyu ta aske kan sai ta yi sadaka da kuɗi a madadin gashi da wannan hadisin ya tabbata da sai mu ce kat ne kan halaccin aske kan ya mace amma duk da haka dai suka ce tunda dai wancan hadisin da'ifi ne ga kuma wannan a iya samu wani karfi sannan kuma suka ce ai shi gashin kai ai kazanta ne domin daga cikin abin da ake ma wanda aka haifa wa yuzalu anhu al'adha a gusan masa da kazanta suka ce ya zaka bar kazanta tare da kan yarka iya rayuwarta wannan sune dalilin da suka dogara da shi kuma ita ce mazhabar malikiya malikiya sun tafi akan haka haka shafi'iyya cewa kware za a aske gashin kai to amma hanbaliya suka tafi akan a'a ba a aske gashin kai na ya mace hadisin da kuka fauja da shi kun ji da hadisi ne mursali na fatan gane ku hadisi na biyu hadisin samura wanda yake tabbatacce ne cewa kullu ghulamin sai suka ce da su to ai gulam aka ce gulam kuma ba mace bane ana nufin da namiji ne da an ce kullu mauludin ne to da yana nufin da namiji da ya mace saboda ka ba ku da dalili in wannan ne madogara ku kan cewa a aski kan ya mace an haife ta gulam aka ce kuma lamirin yana magana kan da namiji ne kullu gulamin murtahanun bi aqiqatihi bi ci aqiqatiha ba ba kuma zaka ce a akwai taghlibul jins bane ba mahallin haka bane nan wurin dai kenan na biyu suka ce kuma ga hadisi na ummu qais bint mihsan shi kuma yana cikin bukhari da muslim tazo da jaririn ta gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai annabi ya dora jaririn akan cinya sai masa fitsari sai mawa yau annabi fitsari sai manzon Allah sai aka kawo ruwa kawai aka dan yayyafa bai ce a wanke ba fassaran wannan hadisin yana cikin hadisin sayyidina Ali wanda ke cikin Tirmidhi kuma hadisi ne sahihi anan sai manzon Allah ya faɗa karara sallallahu alaihi wasallam yace bolin gulam inda gulam ne shine yaro ko to ayyafi amma in ya mace ce sai ce jariyatun a wanke sai suka ce ashe kafa hujja da kuka yi cikin hadisin samura da yace gulam to ashe kaga yana nufin dan namiji ne kawai a dalilin wannan hadisin dan gashi karara ya ce inda gulam ne a ya faruwa inda jariya ce ya mace ai menene a wanki me hikimar dan namiji a ya faruwa ai ya faruwa ya mace a wanki Allahu alam hikimar kawai suna ta zo da shi ya ishe mu wannan tare da wasu malamai suna ta kokari sai ai abin da yasa shi dan namiji aka ce a ya faruwa saboda an fi yawan daukan shi an fi son shi kaza kaza an fi kai kawo da shi anu saboda a sauke mutane wannan wahala ya akhil karim sunna ta zo da shi wakafa bina zalika illa wannan ita ce amsar tambayar farko sai kuma tambaya ta biyu ko ta uku kenan ma ta uku hukuncin kiran sallah a kunnin yaron an haife shi mun kasance muna bada fatawa akan cewa eh wannan ya kamata
a kira sallah a kunni yaron aka haife shi a tada ikonin dama kenan a tada iqama a kunnin me to dama tuntuni mun dade da sanin cewa hadisin da ke cewa a tada iqama a kunni ko hadisi ne dha'ifi bai inganta ba wanda muke ganin nake da dan dama dama shine hadisin kiran sallah a kunnin yaro hadisin asim ne ibnu ubaidillah ibnu asim ibnu umar shi kuma dha'ifi ne mai rauni ne sosai ba ka fahimta da hadisinsa ta hanyar abu rafi' shugaban malaman hadisin zamani Allah ya ji ganshi imam al-albani yace da ni ma na tafi akan inganta hadisin a kira sallah a kunnin jariri saboda ibnu al-qayyim cikin ainihin tuhfatul mawdud ya kafa hujja da wannan amma sai ce eh hadisi ne dha'ifi sai albani ke cewa kan sai ce hadisi ne dha'ifun jidda yace in ba haka ba da mana sun dha'ifi ne amma muna da manhaja mu malaman hadisi yanda yake fada ba wai ya fada haka bane yace su malaman hadisi a wannan bayanin daga gauri na ne ma'ana su malaman hadisi sukan karfafa hadisi mai rauni da dan uwansa mai rauni illa idza shtadda dha'f sai dai in rauni ya tsanani yace to kansa ibnu al-qayyim yace huwa dha'ifun jidda bai fada haka ba saboda haka sai bayyana garin daga baya ashe hadisin kiran sallah a kunnin yaro mai rauni ne kwarai mai tsananin gaske in ku hadisi mai rauni ne mai tsanani to ba iya karfafa wani mai rauni a takaice khulasar maganar sa wanda kuma shine bayanin daiwa daga cikin abota ilimi kiran sallah a kunnin jariri in haife shi hadisi mai inganta ba sai dai kuma duk da haka in dan ta magana inganci ne ga matsayin hadisin amma kuma ba za ka kore yana da muhimmanci yana da kyau ka kira sallah a kunnin yaro a matsayin tabarruki da wannan ba saboda ai ta kalmar shahada tana da asali ai na'am ya kuma tabbata shedan yana gudu in ya ji kiran sallan amma babban malami sa'id ibn yahya al-qattan yana cewa al-ibratu bis-sanad la bil-matan muna la'akari da sanadi ne ba da matani ba saboda ko da dai ga matsayin sanadin to amma kuma ba za ka kore kyawu da muhimmancin ka kira sallah a kunnin yaro ba da haka in mutum ya kira sallah a kunnin yaro a matsayin yana addu'a neman albarka wannan ba za ka ce ya laifi ba laifin ka ce ya tabbata a hadisi riwaya in dan ta riwaya ne ka ji matsayin riwayar amma tun da kalma ce mai asali shikenan iskali dai shine to yin haka din bangaren ibada ne inda ibada ne ai tana tabbata ne da nasi da kuma dalili ina fatan gani ko to raka bayanin shine wannan ita ce amsar wannan tambayar kiran sallah a kunnin jariri an haife shi hadisin bai tabbata ba amma idan kai sai mu ce amalan bil qur'an fa alam annahu la ilaha illa allah ka sani ba abun bautawa da cancanta sai allah kuma asalin kiran sallah kan kore shedan wannan ita ce maganar ibnu al-qayyim dama cikin zadul a cikin tafatul mawdud cewa hikimar saboda ya zamanto farkon abin da zai kwankwasa kunnin yaro kalmar shahada ya kore shi din wannan kuma magana ce mai karfi mai kyau so idan ka tafi akan haka yayi baka da illa da idan Allah kar ka tafi akan cewa ya inganta a matsayin ruwaya tambayoyi nawa kenan tambaya ta gaba da aka yi menene hukuncin kiran kafiri da suna na musulunci kafiri ne amma yana kiran kansa da suna Muhammad saboda ya zauna cikin musulmi yana kiran kansa da suna Isma'il Abdul Karim ko tana kiran kanta da suna Zainab Aisha ga su kuma kafirai ne to kai musulmi ka dinga kiran su da suna irin na musuluncin ka san kafiran ne me hukuncin haka sai muka ce ɗayan biyu in dai mutum kafiri ne yana amsa sunan musulunci wallahi ne ina jin dadin sunan ku mai yiwa ne ma nan gaba in zama kaman mai sunan ya kama hanya ko to sai kai ka dinga kiransa da wannan niyyar sunan kafita amma in kafiri ne yana cikin musulmi sai dinga amfani da sunan musulmi dan yaudara yanda suke a kasashen musulmi abu ne mai sauki ka iska kafiri a Kano ko Katsina ko ina ne ko Kaduna misali inda ya san musulmi ke da yawa sai dinga amsa sunan musulmi wai dan a yadda da shi dan ya samu aiki ya samu ya ci amfanin makarantun musulmi in ya samu kuma
yayi bakin kaza cime cika goge, to in ka san haka yake haramun ne ka kira shi da sunan musulmin kuma, tunda ka san dama addinin kafirci ƙarya ne. A nan ne zaka ji kasun gurmin kafiri yana kiran kansa wai rabaran Abdulsalam ko rabaran wani ko zasu. Dalili saboda addinin bai nuna musu menene, amma ka taba jin musulmi a ce wani Imam Michael? Ka taba ji? Ai musulunci yafi karfin ya je yaudara. Kana addinin ka dauki sunan musulmi ka amsa da kuma laƙabin ka na addinin ka wanda yake ba addinin gaskiya bane mu a wurin mu, saboda ka san addinin ba shi da kaya da zai iya tattaltukan sai sai kai yaudara tukun. Musulunci yafi karfin ka ji an ce ga wani Imam Michael ko Imam John. Yau me ke ga kuda bare roman kuda? Yau kurkunu in ya kama kafar sauro me zai ci? So musulunci yafi karfin ya yaudara. Masu yaudara waɗanda suke kan ba addinin gaskiya ba, Reverend Yusuf, Reverend Abdulrahman ƙarya, duk musulmi ya san waɗannan ababen wasa ne, saboda addinin ba abin da ya ba su nasu addini. Da haka sai an yaudara, sai an yi makirci, musulunci yafi karfin haka kashe. Qur'aninmu ya ishe mu, sunnanmu ta ishe mu, karantarwa dukkan malamai sun ishe mu. Wanda ka ga ya lalace, ya lalace ne kawai. Kun ji tambaya ta nawa? Tambaya ta nawa? A ƙaro ta? To a bar su. Sai mu je ga ainihin tambayoyin da muke da su, kuma za a amsa su kila nan gaba. Yanzu rana ta biyu kenan ta fara tafsirinmu. Ɗazun mun samu labarin wani wata annoba da ta faru ko ina ne ko wata kasuwa ne, an ce gini ya rubuto a nan garin Kaduna, haka aka ce. To in akwai musulmi ciki da abin ya rutsa da su, Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya yafe musu, Allah kuma ya tsayar da haka. Musulmi duk musulmin da ya rasa doki, ya sara, Allah ya gafarta ya yafe masa, kuma Allah ya tsare haka, ya kuma kiyaye, ya kuma kare gaba. Kuma hukumomin da abin ya shafa lallai a sa ido wajen kiyaye kyawun gini da ingancinsa. Yawanci daga cikin abin da ke haifar da haka ha'inci da ya yawa. A iya ba mutum kwangila je ka yi gini, a ba shi kudin kwangilan ya je ya sa simintin da bai ji ba. Ai sun ce tara ta yi Allah kiwo ko? Ya fi Allah nan. Wannan karin magana na da kyau ko? Ma'ana ai ma'ana ce kawai ai. Ma'ana ka tashi ka ɗau mataki na kare kai, baya nufin ba ka da tawakkali kenan. To Allah ya ƙara kare mu, ya tsare mana dukiyoyinmu da rayukanmu da jinayenmu da sauransu. Misali za mu tashi aya ne mai lamba goma sha nawa, 18 a cikin suratu As-Saffati, wanda al-imamu ibn Muhammad Tahir ibn Ashur mai at-Tanuri yana cewa sunanta kenan suratu As-Saffati, bai tabbata ba tana da wani suna daban. Ya yi sharhi mai tsadan gaske a farko-farkon wannan sura mai albarka suratu As-Saffati. Saboda haka kuma riga mun fassara abin da ya sauka har zuwa aya ta 17, za mu tashi aya ta 18. Allah kai mana jagoranci ya rabbal alamin. Iqra. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul na'am wa antum daqirun. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الله تبارك وتعالى يتي دنگني دا مغانر كافري عند سكتي واتو أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون awa aba'una al-awwalun. Anya idan mutu mun zama turbaya, mun zama kasusuwa, rududdugaggura tattakakku, anya za a tashe mu har ma iyayenmu? Nan muka kwana jiya ko? Sai Allah ya ce qul na'am wa antum dakhirun. Qul na'am wa antum me dakhirun, ma'ana in ga ya musu, qul ga ya musu ya rasulullah. Wannan ana kiransa salo na lakanta ma annabi magana, kace. Wato qul din nan wani irin fi'ili ne?
umarni ne ko fi'ili madi ne ko fi aikin da ake kan yi ne umarni ne fi'ilul amr fi'ilul amr muta'alliqun bi fa'ilin mahzuf muqaddar wujuban ina fa'ilin anta dole ka kaddara qul ay anta ba sai ka fada ba saboda shi wanda ake masa magana ya san shi ake nufi nace zauna ba sai nace kai ba zauna shikenan in nace kai to zan fada ne saboda me kawai emphasis saboda karfafawa ne kawai qul na'am wa antum dakhilun gaya musu eh za ta she ku tunda tambaya kuke a inna lama ba'usun za a tashe mu mun mutu to sai Allah ce ka gaya musu eh za a tashe ku shine qul na'am wa antum dakhirun lalle ku za a tashe ku kuma wa antum dakhirun din nan fa wato fi mahallin nasb ne halan ay halu kaunikum dakhirin kuma kalmar dakhir ko kuma ad-dukhur ad-dukhur shine asad ashaddu as-saghar mafi tsananin kaskanci ko kaskantuwa e za a tashi ku alhali kuna kaskantatu la kantatu kalmar dakhirun dakhiruna dalun bil fataha da alu ha mai ruwa da kasara ra da rufa da wawun da kuma nun ara dakhirun so biyu ta zuwa qur'ani kuma ni kon Allah dakhirin ita ma so biyu dakhirun da rufa dakhirin da me kasara so biyu duka duka suno kenan so hudu ina wurin karanta mana wurin malam farko dai inda Allah ta'ala ce dakhiruna shine wannan wurin mun samu dai na farko masu wayoyi ayi kokari da Allah kashi saboda gudun dauki hankali kuma kar ku manta Qur'ani ne Allah ya gafarta bara gaba daya wuri na farko dakhirun shine me wannan wurin qul na'am wa antum dakhirun wuri na biyu aya mai lamba 48 a cikin sura ta 16 inda Allah ta'ala yake cewa awalam yaro malan karanta mana ila ma khalaqa Allah awalam yaro ila ma khalaqa Allah min ila ma khalaqa Allah min shay tafayyu dhilaluhu awalam yaro ila ma khalaqa Allah min shay yatafayyu dhilaluhu عن اليمين والشمائل يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون تكاغا قولي نفر بوكينا الله تعالى يا فتا أصورة دمكي كي سورة الصفات قل نعم وأنتم سيشمي داخرون gaya musu eh za a tashe ku alhali kuna wulakantattu kaskantattu wuri na biyu inda kalmar dakhirun ta zo shine inda muka samu a cikin suratul nahl aya mai lamba 48 awalam yaru ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayyu dhilaluhu 'an al-yamin wash-shama'il sujada lillahi wa hum mai dakhirun Allah ce kallamana abinda Allah ta'ala ya halitta Allah yayi halitta za ka ga inuwar abubuwa su yi dama su yi hagu duk suna kaskantuwa ga Ubangiji ne su zo da suke yi amma sai ce dakhirun awur wuri na biyu kuma dakhirina a matsayin hal shi ma ya zo a wuri guda biyu farko suratul naml wa yawma yunfakhu fi s-sur وَيَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ فَفَزِعَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ وَكُلُّ نَفْسٍ دَاخِرِينَ الله تعالى يا فرا a cikin suratul naml aya mai lamba 87 wa yawma yunfakhu fi s-suri فَفَضِعَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهُ سَيَجْعَلُ كُلٌّ
atawhu dakhirina kaga ce dakhirin can yace dakhirun wuri biyu nan kuma dakhirin bambancin wawun da kuma ya amma dukkanin su sako ɗaya ne Allah yace kowa zai zo ma Allah ranar kiyama ba a komai ba a kaskance duk kudinka zaka tashi talaka duk sarautanka zaka tashi ba kowa kake ba duk iliminka in babu aiki ba zai maka ba shine wa kullu natawhu dakhirin kowa zai zo ma Allah a kaskance to anan annabawa suna ciki ad-dukhur dangane da annabawa anan dukhur ne na ubudiyya ba na kaskanci ba amma can da yace qulna am antum dakhirun suna su dukhur din na kaskanci da wulakanci ne ina fata kun gane wuri na biyu inda Allah ta'ala ce dakhirin shine cikin suratul ghafir aya mai lamba 60 wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum qala rabbukum ud'uni astajib lakum inna alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama madakhir wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum inna alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama madakhir Allah ta'ala yace ubangijinku yace ku roke ni zan amsa muku innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama madakhirin wadanda suke yin girman kai suke kin bauta min ku roƙunan ji Allah za su shiga jahannama madakhirin kaskantattu to ka kalmar ita ma ad-dukhur anan kaskanci ne irin na azaba hikimar wannan waɗannan su ne wurare guda hudu wani ikon Allah kuma balaga da kyawu na Qur'ani ya ambaci dakhirun da wawun wuri biyu kuma da kasara ina fata an gane ko to mun kawo wannan ne saboda alakar da ke tsakanin ayoyin da kuma kamanceceniya tsakanin kalmomin qulna am antum dakhirun na'am ga ya musu za ku shiga za a tashe ku alhali kuna kaskantattu kuma wulakantattu sai Allah ta'ala ce me fa inna ma hiya bajratun wahidatun fa idha kum yanfurun fa inna ma hiya zajratun wahidatun fa idha hum qiyamun yanzurun Allah ta'ala ce fa inna ma hiya yu ay ita ita mai kiyama ma'ana ku tsaya gaban Allah a matsayin ku na wadanda aka tashe ku ai ba wata matsala bane shi yasa ce fa innama kaga tsaya yanda fa lamarin yake du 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 hiya ita kiyama zajratun wahida karaji ne sowa gagaruma guda ɗaya ne kawai yani sahiha guda ɗaya fa idahum yanzurun sai ka iske su ga su a tsaye suna kallo ahya bayan an riga an mutu malami suka ce wannan ita ce busa ta biyu kuma ita ce busar da gaba ɗaya za a tashi a tsaya gaban Allah in kanat illa sayhatan wahidatan fa ilahum jami'in ladaina muhdharun yau aikawa busa ɗaya ce sai ka iske gaba ɗaya ga su a tsaye yanzu yi mamaki waɗanda ke cikin kabari yanzu kafin mu tafi shekarun suna wani shekarun sa a kabari ya fuka kirga har ma ya narke ya kwanci ya wargaje ya zama bangaren kasa gaba daya yo wata kin dakin da kake kwanci a ciki da aka kwaba kasa waye sanar da kai wannan kasar wasu jama'a ne kakannin kakanninka ne a kauye da suka zo a wurin sun zama kasa har ka ɗibi ƙasar kana gini ashe wata kil ɗakin da ma kake bacci ciki jikin wani kake bacci da ciki misali domin ya ce da ƙasa muka yi ku min ha khalaqnakum to menene na feleke da buruqoqo da turuqoqo misali yace khuliqtu min at-turab fasirtu shakhsan ta'allamtu al-fasahata fi al-khitabi wa 'udtu ila at-turab fasirtu fihi ka'anni ma khuliqtu na'am min at-turab wai ni daga ƙasa aka halice ni har na zama mutum na koyi azanci wajen magana can aka mai da ni ƙasar gidan da na fito
فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون اتشكي ذاكو رأيو اتشكي ذاكو من ذاكو ذاكو تشيني الله تعالى يكي تشو إن دي تاشن كياماني فإنما هي زجرة واحدة كاراتي ليكوي سيكون سمالا أسعي Allah ya tada mutane bayan sun mutu ai ba wani aiki ba wani aiki bane ba wata matsala bace araftum fa idahum yanzurun wa qalu na'am wa qalu ya waylana hadha yawmuddin wa qalu ya waylana hadha yawmuddin wa qalu sai kafirai suka ce a wannan ranar ya wailana ya kai canmu shine ya wailana saboda kiyamar ta tsaya tsoronta gashi nan a fili karara bala'in ta gashi nan ya bayyana tashin hankalinta kuma Allah ta'ala ya ce fa zalika yawma idin yawmun asirun 'alal kafirin minne ghairu yasir yace rana ce mai tsanani ga kafirai ba mai sauki bace ashi kaga ya kai can mu dinnan kafirai za su fadi mu'mini da yabi Allah ba shi da wannan matsala Allah ka samu dace wa qalu suka ce ya wailana idan ka ce ah to me yasa qur'ani ya bada labarin abin da bai faru ba da harshe irin na abin da ya faru domin ya ce wa qalu sai suka ce nan fa ana maganar kiyama ne idan ta tsaya ko ba haka ba tukun za su ce kaico to amma sai qur'ani ke cewa summa ce ya abbara al'amarin bil madi qabla wuqu'ihi ma abota ilimi suka ce a abinda yasa haka ke zuwa qur'ani idan ka ji qur'ani ya baka labarin kiyama bata zo ba amma yake gaya maka a fili madi saboda karfafa maka tabbas za ta faru ne ka dauka ma kawai an yi ha yo waɗanda suke harkokin aikawa da sakonni na duniya irin hanyoyin nan mai sauri irin su DHL irin su Speedpost ai akwai waɗanda suke kyare me suke cewa as sure as taking it there yourself wai ka dauka kamar kai ne ka kai wasikar saboda ka suna baka ma tabbas ne kawai idan zaka aika da takarda ta hanyar DHL ko ba ku san DHL bane duk duniya ne dai to shine suke baka ma guarantee ka dauka kai ne ka kai da hannunka suna makan su kira dai wai as sure as taking it there yourself wai ka dauka kai ne ka kai to wai in mutum na da hikimar da wani abu da ya kirkiro ya ba da garanti da tabbas har ma yake sai da ka dauka ma an yi to me zaka ce ga ubangiji dhul jalal wal ikram wa huwa al qahir fawqa ibadihi wa huwa al qawi shadid shine wanda in yana son abu ya kasance sai ce kasance sai kasance kawai na'am ashe Allah shine mai iko ko ba haka ba lokacin da bacci ke daukan ka ai baka san lokacin ba lokacin da kake farkawa baka san lokacin ba lokacin da in ka fara cin abinci sai ka ji ka kai geji na koshi ka ji ma baka bukata abinci wani abinci ko kallon sa baka so kai waye halicci wannan abin mamaki wani lokaci kuma abincin Allah Allah kake kamar ka kwace ha waye halitta maka kamar ka kwace saboda yunwa kuma waye halitta maka baka so gani saboda koshi to Allah mai wannan iko da ya aje maka sinadarin yunwa da sinadarin koshi ya aje ma hatta shuka haka shuka ya aje ma dabba haka to a ce ubangiji wannan ba mai iko bane saboda haka idan ya labarta maka kiyama bata zo ba amma ya ambara maka da fi'ili madi wai ka ɗebe shakka da kuskundo da inda inda da ainihin dardar ka anna al'amr waqa'a ka dauka ya riga tabbata kawai saboda ka sai ce me wa qalu ya waylana haka ne hadha yawmuddin sai suka ce kai can su ga ranan addin ya zo kalmar addin kan zo a qur'ani a ma'anoni daban-daban addin kan zo tana nufin tashin kiyama kamar anan wurin
وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين أي هذا يوم المي القيامة الدين كما كان ذو أما أنا نفهم مسلم شيني مثالي إن الدين عند الله إسلام الدين كان ذو أما أنا نفهم الأدو إرنا كافري لكم دينكم ولي دين دونك آية الدين كنا كافرتي الدين كان ذو القرآن أما أنا نفهم أنا نفهم harkoki irin ne da kullum misali wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun abinda suke kirkira shi ya rude su cikin addinin su to amma anan wurin da suka ce ya wailana hadha yawmuddin ay ya wailana hadha yawmul qiyamah qiyama ta riga ta zo wato suna cizon yatsa suna nadama suna kaico a lokacin da nadama ba za ta yi amfani ba an gane ko madalla ويقذفون بالغيب من مكان بعيد آية تقب الله تعالى تشيني هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون الله يشي ونن هذا ونن ونن كلمة ونن سنة كيف نسمي سنة na ishara ko kuma manuniya hada wannan ranar to ita ce yawmul fasli khabar hada ismul ishara mabni ala sukun an gane ko fi mahallin raf'i bil ibtida ai hada al-yawm yawmul fasl wannan ranar da kuke gani ta kiyama ita ce ranar al-fasli keke da keke ranar rabe komai da komai dalla dalla daki daki wai tsakuwa daban tsaba daban zare daban abawa kuma me daban shi yasa yace hadha yawmul fasli jama'anakum wal awwalin fa in kana lakum kaydun me fakidun yau ita ce ranar rabewa yana daga cikin sunan tashin kiyama yawmul fasli yana daga cikin sunanta kuma yawmul ba'thi yana daga cikin sunanta kuma yawmut taghabul yana daga cikin sunanta yawmul hasrati yana daga ciki yawmun nadamati yana daga ciki sunaye iri sun bi dari sunanta yawmul qiyama لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة دو سونان تاني تو دا كافريران كياما سكا قبلا إنغا شكرارا كما با أبون أكوما دونيا أجيارا با إتا الأخيرا ينغانتا دو أنت فيكينا الدونيا ني ككي دي يوور جارا وانا أبو مسالي in dalibi ne bai tsaye karatu misali fada jarabawa zai ci kila zai koma saki gyara amma riga an tafi an riga an take to sai Allah ta'ala ya ce hadha yawmul fasl alladhi kuntum bihi tukadhibun ga ranar rabewa ranar keke da keke din nan wanda kuke karyatawa shine can wani yake cewa afa sihrun hadha aw yanzu kuma sihiri ne yanzu sihiri ne yanzu kuma to sun kasance suna karyatawa ga ta kuma tazo aya ta gaba Allah ce ne ukhsurul ladina zalamu wa azwajuhum wama kanu ya'budun ukhsurul ladina zalamu wa azwajuhum wama kanu ya'budun haka ne Allah ta'ala ce ukhsuru ku tattaro nan wane ne ya bada umarni Allah to suwa yake umarta dan yace ku tattaro waɗanda suka kafirce din nan duk ku tattaro su waɗanda suka yi zalunci ku taro su yau uhshuru shi yasa ake kiran yawmul hashr yawmul hashr shi yasa wancan mai hikima ke cewa mamatun thumma nashrun thumma hashrun wa tawbikhun wa tahwilun izamu li yawmil hashr قد عملت أناس فصلوا من مخافته وصاموا ونحن إذا أمرنا أو نحينا كأهل الكافي أيقاظ نيام
yace fa lamarin dake gaban mu ka gare ga mutuwa ka kuma tashi daga kabari shine nashr ka kuma hashr tarawa congregation to gashi yace uhshuru kutaro su duk kutara su kutarsuwa sai yace allazina zalamu wadanda suka yi zalunci zalunci kuma ko dai sun yi shirka ko sun yi zalunci irin na mu'amala a rayuwa wanda ya boye kaya dan ya kuntata ma al'umma musamman a watan Ramadan ai zalunci ne misali gashi nan kuma mutane suna yi kuma kullun ana karatun nan wasu ma sun mai da shi addini ne su sai kayan su boye koda ko za ka mutu ba za a sayar ba ana jin Ramadan ne tukun a fitar a kuntata ma al'umma kuma shi kudin bai zo ba amma kudin ya zo ba albarka ba ma kwanciyar hankali sai ka rasa wai wani irin wanke hannu ne shedan ya mana akai akai ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wani ma ba zai iya sayo kaya da farashi da ya kamata wanda inda zai sayar da kayan a daidai wannan lokacin wallahi ya ci riba amma saboda maitar zuciyar babu rahama sallar kawai da ake yi amma ya gwammace sai ya daga farashin ya kuntata ma al'umar annabi sallallahu alaihi wasallam da farashi saboda aka kawo ba wa'azin da zai ja hankalin sai gyara ko qur'ani shedan ya riga ya dake zuciyar wai sai an yi kudi kuma ire-iren waɗannan kudaden ne in aka tara a ce kuma za a tafi hajji ai in ko ai da ka tara ai babu komai da ka je umra magana ta kare ko waje kuma ka iske mugun malami yana cewa ai alhaji baka da matsala ai ka masalar duniya ka masalar lakirati eh wai ba ta wace wannan ka masalar duniya ka masalar lakirati wannan arabiya ce ma'ana alhaji abinda kake so ai inda ka samu duniya haka ma lahira take ba lamarin ba na wasa bane musiba ce to duk zalunci ne wadanda suka yi zalunci daga cikin zaluncin akwai duk masu mulkin da suke zaluntar al'umma su kuntata ma jama'a a karkashe mutane ba gaira ba dalili jami'an tsaro waɗanda suke zaluntar jama'a kawai dan karfin bindiga da karfin kaza kaza baka san akwai wanda yafi ka karfi ba yafi ka power ba yafi ka isa ba na'am to ba karan musiba bane al'ummar da aka kashe misali a garin Baga akwai zaluncin da yake wannan kuma Allah ya rubuta wannan jinin kowane dugun jini na nan an rubuta akan kowane irin azalimi kowane ne kai kuwa wallahi yana nan a rubuce in kana jin karfin ka yaro ɗaya ka to me yasa kake mutuwa inda kai mai karfi ne in kana jin kana da karfi me yasa kake jin yunwa in kana jin kana da karfi me yasa sha'awa take jinka kamar dabba in kana jin kana da karfi me yasa kake tsofewa me yasa kake zuwa bahaya me yasa kake bacci me yasa fishi ke fin karfinka wa sayalamu alladhina zalamu ayyun munqalabin yanqalibun Allah ce azzalimai za su san irin majiyar da su je akai uhshuru alladhina zalamu Allah ta'ala ce me ku tattaro waɗanda suka yi zalunci din nan wa azwajahum kalmar azwajahum nan da ire-iren su ba ana nufin ainihin da matayensu bane ma'abuta tafsiri suka ce abinda ake nufi ai kullu man amila mithla amalihim ai ushuru kull man amila mithla amalihim su suka ce fa ahlul khamri ma'a ahlul khamr wa ahlul zina ma'a ahlul zina ma'ana waɗanda suka sha giya tun farko farkon zamani da waɗanda suka sha suke shan da har ƙasa duk in suka tashi za su ne wa azwajahum din kenan kowace ƙwarya da abokin birninta inna at-tuyura ala ashkaliha taq'u haka masu karin magana suka ce mazinata waɗanda suke zina a farko har ƙasa ta nade haka za a tatu daga kwambarku mazinatan farko da yanzu da na ƙarshe ga layinku saboda mai duka ya ce uhshuru allazina zalamu wa azwajahum kalma azwajahum dangoginsu wanda suka fara sunnata kisan kai da zubda jinin mutane tun daga kan kabila har kiyama ta zato shine azwajahum anan a ce duk ku tashi a layi daya
sai ya ce da su wamtazul yawma ayyuhal mujrimun ya kuma su laifi wamtazu ku zama daban stay clear a san ku daban fa minhum shaqiyun wa sa'id a wannan rana akwai shaqiyi dan wuta lagashe mu akwai sa'id dan aljanna mai arziki allahumma ja'alna min as-su'ada wa la nakunanna min al-ashqiya ya rabbal alamin wannan ayar abinda take cewa kenan ushuru alladhina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu na'am ya'budun da abinda suke bautawa wato ba Allah ba shine Allah ta'ala fara ayata gaba ya ce me in dunillahi fahduhum ila siratil jahim min dunillahi fahduhum ila siratil jahim wato kenan kaga wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna min dunillah da wadanda suke bautawa ba Allah ba fahduhum ma'ana dulluhum kenan he kai musu jagoranci zuwa ga hanyar wuta gaba da ku tafi wuta sai a musu jagoranci khalas shine fahduhum wato ainihin larabawa duk wanda zai maka jagoranci suna kiransa alhadi misali as-sa'iq kace hadi sayyara an gane ko fahduhum aidulluhum ku kora su zuwa ga hanya irin ta ainihin aljahim wuta na'am waqifuhum innahum mas'ulun waqifuhum innahum mas'ulun Allah ya ce ku tsaye da su duk su tsaya za a tambaye su ubangiji shi ma yana da checkpoint din sa azza wa jal an gane ku wato malaman tafsiri suka ce idan su waɗannan azzalimai da ƴan uwansu suka haɗu ran tashin kiyama an kora su zuwa wuta kafin su je wutan sai a tsaye da su a wajen checkpoint na ubangiji misali checkpoint na duniya kana iya buya kana iya gudu wani ya san ka a kai wuce ko to kuma ubangiji fa Allah ba shi da dan uwa ko dan kani ko mata ko jika ba ka da ainihin wato pass a wurin saka wuce illa ba'a kawai kuma da'ar ga lokacin yanta daga ciki ga macikin watan da'a ramadan misali idan baka tsara azuminka da kyau ba za ka yi cizon yatsa misali nake ba kana azumi kana ƙarya har kamar da na faɗa wai akwai waɗanda wai muna ji wai akwai ramadan's cup gasar cin kofin ramadan wato rashin imanin har ya kai ma ramadan ma ya zama abun wasa kofin ramadan kofi na ramadan la ilaha illallah hasbunallahu wa ni'mal wakeel ayya kai dan uwa mumini bai kamata imanin ka ya lalace ka zama haka ba haba ai masu magana sun ce wai in ana da rafid da uwa ake ai ramadan yafi karfin wasa ai na'am to ma wanda ya yadda ya bi shedan din ya mika ya sa masa igiya ba shikenan ba fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara ni wannan magana a farko-farkon muqaddima na ainihin fara tafsiri shekaran jiya saboda haka Allah ya ce a kora su zuwa ga hanya ta aljahim kuma anan za a tsaye da su a tambaye su ka karanta ko shi yasa ya ce waqifuhum innahum mas'ulun ku tsaye da su za a tambaye su an gane za a tambaye su kan duk abin da suka faɗa wasu malamai suka ce za a tambaye su dangane da la ilaha illallah mai kuka sani game da wannan kalmar shi ba mu santa ba mu ku santa ba shi kenan magana ta kare ashe ya kamata ka rike la ilaha illallah mun san ce daga cikin tambayar da a checkpoint na ubangiji ba magana particulars bane particulars kalmar shahada kai ke da particular a duniya
wanda kuka ce ba tukulan ma kudi ne ba. La ilaha illallah, kudi ne wani lokaci saboda matsala irin tamu, kuma wani lokaci mu ke taimakawa malafin, zaka iske jami'in tsaro baya son ka bashi amma sai ka bashi. Gashi nan mun gani a wurare har ana rubutawa kar ka bada kudi, ko ba a rubutawa kar ka bada kudi, kar ka ba dan sanda kudi, to me yasa kake bayarwa? Mu ma da laifin mu ai, wallahi ai malam ai saboda ba mu son a bata mana lokaci, gara ka basu kamar kana cewa gara ka yanki tikitin shiga wuta kenan. Ka ki mana abu ga da kai, ka ce wace dokar ne me yasa na shigo da wannan? Saboda alaka za a tsaye da ƴan wuta a tambaye su, waqifuhum innahum mas'ulun, har nake cewa tambayar da za a yi ai ba maganar particular ta duniya bace, imani sun ce ana nufin kalmar shahada sabanin abin da ke faruwa a duniya. Kuma Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi, kuma hadisin nan wato a cikin babu ma jaa fi sha'anil hisabi wal qisas, ya kuma ce hadithun hasanun sahih, al-Imam al-Munziri kuma ya tabbatar da shi akan haka. Al-Munziri yana da wannan manhajin, ya tabbatar da maganar a Tirmidhi ko Abu Dawud cikin sunan. Hadithin manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam la tazulu qadama 'abdin, qadama 'abdin, a wannan riwaya la tazulu qadama ibn adam yawm al-qiyamah hatta yus'ala an arba'atin, arba'ati ashiya, duk mutum ranar kiyama ba zai bar farfajiyar kiyama ba sai an tambayi mutum kan tambaya hudu. To kaji check ban na Ubangiji kiyama, kowa kowa kafin ya bar filin kiyama ya wuce sirati sai ya amsa tambaya hudu. Farko za a tambaye shi an shababihi fi ma abla, kuruciya yaya, me kai da kuruciya haka kare? To farko tambaya, gashi ka zo kiyama yanzu, kuruciyar ka me kai da ita har ka tsufa? To idan matashi yanzu nan ya tafi da kuruciya a shaye shaye, shan kwaya, shan benelin, shan wiwi, yawo da makami, ana tabarna ko bin mata ko bata lokaci wajen ainihin computer game ko bata lokaci wajen rashin kunya a unguwa da tsiwa da kowa ba shi da mutunci sai shi, ko shiga cikin kwamba and count a cikin campuses a makarantu misali, ko yara yan mata bin maza, yara kanana mitsitsi mitsatsa, amma sun san me ake nufi zinace zinace, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To za a tambayi mutum dangane da kuruciyarka me kai har kuruciyar ta tafi? Ka sa karatun Qur'ani gaba? Me ka sani game da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me ka sani game da fiqh? Game da hadisi, game da arabiya, game da qiyama, me ka sani? Za a yi tambaya kan wannan. Na biyu, za a tambayi mutum kuma an umri fi ma afna, kai rayuwa ma gaba daya generally me kai har ta kare? An raya ka shekara 20, 30, 40, 50, 60, 70, wani ma har 100 me kai? Ashe wannan rayuwar ba karamar magana bace. Na uku, wa ammalihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, han dukiya, an baka dukiya, an baka kudi, farko tukun ta ina ka samu kudin nan? Source, game da kudi za a yi tambaya guda biyu, source da kuma expenditure, ina ka samu, a me ka kasafta kuɗin? Ashe wani lokaci in kawai gari ka ji baka da komai, yi haƙuri kawai tsaya wurin, kila rahama ce Allah ke nufi da kai. An gane ko? To kaji sai an tambaye ka game da kuɗi, ina ka samu? Ma'aikacin da zai cuwa-cuwa ya tara kuɗi na haram, kana jin kana jin daɗi? Na'am, ko malami ya ɓoye sunna ya bada fatawa ta ƙarya don neman abin duniya, a'udhu billah, da kuma wane ne? Kai ko matar aure ce miji zai baki kuɗin cefa ne, ki ɓoye ki ɓoye, kina ƙwange ɗayansa na yunwa, da aka kika tara kika yi adashi kika je umra, wace umra to?
gashi hadithin na cewa za a tambaye mutane kan abu hudu karkashin wannan aya waqifuhum innahum mas'ulun za a tambaye su tambayoyin su ne cikin hadithin kurce kai aka yi ta kare rayuwa me kai har ta kare kudi ina ka samu tun daga ficika har zuwa kudi pam malala gashin doki sannan kuma me kai da kudin wajen kashewa fa za ka gaya ma ubangiji wallahi ubangiji akwai wata football club a garinmu ne ke daukan nauyin su misali kungiyar kwallo ko kuma taimaka ma karoyi ko ina taimaka ma yan bashi da ainihin makami a'udhu billah ko barnar la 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 ya akhir karim ka taimaka ma addini me kai na addini sannan kuma a karshe wa an ilmihi madha amila bi ilmin da kake da shi ilmin hatta malamai za ta tambaye su ai ba tare da tafi bane kawai ko tarin mabiya da sauransu da yan akramaka Allah yan Allahu akbar la me kai kiyama mutum ba zai bar din duniyarsa a filin ba sai an masa tambayar abu hudu kuruciya rayuwa dukiya ilimi Allah ka samu dace anai kamata mu dakata lokaci ragayi abinda muka fadi daidai Allah ya ba mu ladan ya tara mu akai kuskuren mu Allah ya gafarta mana سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدينا صور تاشي أبنا كنسان لدي بمو أولنا مجلسيكو ممكن شيء ينوى أي حق ورسان قال كومي دا كومي إن أكفار الخير وخير كبني حقر كومي دا كومي دا كي الله كبام حق وري دا جوريا أكام حقا كتموي بابو تمويكو وشيكنا عند تموي نبك كويزا باكو تنبايا دايا بيو اوكو شيكنا بسم الله تبنان لقى مرياكو نعم زي مي نعم شيكنا نسي بيسو yake cewa a cikin muqaddimar da nayi nace wanda yaga wata shi kadai kun san na kasa magana gida uku ne tare da akwai bayanai da yawa na mabuta ilimi cewa in dai mutun yaga wato wata shi kadai ne kawai kuma ba karba masa ba wasu na ganin shikenan dole hakura kawai ya bar ganin sai bi jama'a amma daya fatawar wadda ita na bayar cewa zai yi azumin shi kadai ne domin zahirin nasi karara yake so mu liru yati ku azumi danganin sa eh shi ya gani ai ai ba lallai sai an gani gaba ɗaya ba an gane to raka idan yayi shi kadai kuma sannan ainihin jama'a suna sallar idi daban ai ba zai idi shi kadai ba misali sai ya tafi da al'umma ai sallah tare da shi idan sun yi 30 ya dakatar da nashi ya bari lokacin idi ko dai jinkirta tafiyar su ko yayi ida ita baya ko ya tura gaba domin ya kasanta da mutane ka fahimce ni idan misali ya dauka yau sauran jama'a ba ta dauka ba tunda shi kadai ne to kenan kaga in dan ta shine idin sa daban zai yi jama'a kuma daban to ai ba zai yi ba idi jama'a ce yake haduwa dole sai ya hakura ya tafi tare da al'umma a ainihin wato wannan ganin ai shi yasa suke cewa in ko har haka ne to ganin nashi ma ya bari ya tafi da al'umma ita ce fatawar daya amma na fada cikin amsar da nawa wanda ina kanta cewa a'a zai yi shi kadai da waɗanda ke gidansa bisa dalilin sumuli ru'yati domin shi muhatabi ne tunda muhatabi ne ya tabbata gare shi ganin jama'a ba su amince da shi ba baya kore masa ya gani din tunda ya gani kuma ga umarni an ce su mu misali Allah ya sa ka fahimci amsar da kyau wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq na'am idan mutum matafiyi ne ya tadda mutane suna sallar jam'i yana da yanayi guda hudu duk waɗannan yanayoyin in dai jam'in yanayi kenan da Hausa ɗai ne kawai daidai dan shi ya dace da fatawar Abdullahi ibn Abbas Allah ya kara masa yadda wanda kun san wato jigo ne wajen ilimi da karatu ko dai idan ka zo ka tadda mutane suna sallar jam'i a matsayinka na matafiyi
kabisu in kabisu ba maganar kasar zaka cika ne shikenan ko kuma su baka dama ka ja su sallah kai kasaronka kullun ala sunnatihi ko ba haka ba kai kai raka'a biyu su kuma su ne su cika yanayi biyu kenan yanayi na uku suka ce ka bi su sallar in sun yi raka'a biyu sai ka sallame ka tafi wannan kuskure ne fatawar bata yi ba na uku a'a ka bari sai sun yi biyu sai ka daidaici suka je ka yi bin kai ma wanda shi ma ya ci karo da fatan Ibn Abbas abinda ya fi kamata in har ka bi suka cika sallah kawai na hudu ban sani ba ko na biyar kenan cewa ka bi su da an yi raka'a biyu kai ka yi zaman ka kawai dirshan ka yi ta addu'a da tahiya har liman ya kammala to me fa'idar kasarun da aka baka to kuma kenan hikimar ta rushe kenan ai dama dan ka samu dama ka tafi to ka zauna kana ta zunguro addu'o'i da yawa kila ma har adadin abin da kake da shi da ka haddace ya kare to da ka mafi kyawu dai in dai ka fahimci kan bai da amsar da kyau kawai in har ka bi su ka cika sallarka ko kuma su baka dama ka ja su sallah wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq tambaya ta karshe wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh na'am an yi bayani a ran da muka yi muqaddima tambayar da dan uwa yake yi aya mai lamba 183 a cikin sura ta biyu al-baqara Allah ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus-siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat shine yake son ayi masa bayani kan tattaqun nace watakil ba ma watakil ba nayi wannan bayani lokacin muqaddiman fara tafsiri shekaran jiya ko da yawa mutane ba su zo ba a lokacin Allah yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani an wajabta muku azumi kamar yanda aka wajabta ma waɗanda suka zo gabaninku kaga nan akwai abu guda biyu ana mana bayanin wata ibada ta wajiba ta hau kanmu to sai aka kare mu da ilimi na tarihi waɗanda suka zo kafin ku su ma an wajabta musu to me dalili sai aka fa dalili sai ce la'allakum tattaqun da fata ku dinnan da aka wajabta muku azumin nan irin wanda aka yi waɗanda suka zo gabaninku da fata za ku tsoraci Allah shine ashe hikimar da ta sa aka wajabta mana azumi saboda a samar mana da malaka ta tsoron Allah in ka kalli mai azumi da kyau wato ka iya cewa musulmi ya fi kusa-kusa da tsoron Allah a Ramadan fiye da kowane lokaci to mutumin nan kullum ba sai ya ci sai ya sha amma sai ya haƙura yanzu ka ɗauki misali ƙwaya ɗaya akwai mashayin taban da saboda tabar ta shiga jikinsa yana da wahala ya awa ɗaya bai sha kara ɗaya ba kai awa ɗaya ma ta nisa gun wani wannan na mutuwa yana kunnawa ne misali fa to in dai har zai yi azumin Ramadan you can imagine zai awa nawa kenan bai sha ba awa 12 to saboda Allah in ba tsoron Allah ba wani fa abin ya zama jiki ba yi hakuri kaga yana kirma in bai sha ba ashe lalle watan Ramadan wata ne da ke samar da tsoron Allah kawai a shiga Qur'ani ya faɗa kuma gashi kana ganin abin karra a fili yana da wahala wanda ke da takawa ya shiga daki da rana ya kulle kofa ya ci abinci ba zai iya ba dan ya san in mutane ba sa ganin shi fa inna Allah yarahu kaga tattaqun ne nan yana daga ciki mutum ba zai iya kallace-kallace kai akwai kasar da nasari kasar Indonesia ina karantawa cewa in dai watan Ramadan ya zo sukan ba da umarni duk tashoshi da ke nuna wato batsa a kulle su amma a Ramadan kawai ko ita ma an ci nasara dai aiko watan Qur'ani tattaqun in ka kallin da mutane ke tururuwa ana zuwa umra ana kuka kan zunubi tattaqun
in kaga yanda tausayin mutane ke karuwa a watan Ramadan, kyauta, sadaka, bayarwa, kai ga yamin mu dai a wannan kasa ta mu mai albarka, al-ardul fudiyya, kasar shehu dan fudiyo a Afirka nan, ina ne kake da wata kasar da za ka ga a Ramadan ko ina tafsirai ake yi, shedan takura shi ake yi, kade kade raguwa suke yi, cashewa kasa suke yi, gidan da ara kasa suke yi, gayu duk sai ga an zo masallaci masha Allah, da gayun da magaye gayun gaba daya duk zuwa masallaci ake yi, misali da dattawa da tsofaffi a wannan wata ne zaka iske wato ake ta musabaqar haddace Qur'ani, ashe qarratake ma'anar la'allakum tattaqun, ciyar da dukiya kana Allah Allah mai azumi ka bashi kura da bino kwaya daya saboda ka san alkhairin da ke ciki, mutum yayi azumi kana so ma in zai karba maka to Allah ga fiyota dan Allah karba ka sha ga dabinon nan, ka san alkhairin da ke ciki ai, saboda ajiyar ubangiji wallahi ba ta lalacewa. A takeice, a takeice dan uwa, daga cikin ma'anar la'allakum tattaqun kenan, to in ku har haka ne kuma haka ne, me zai sa ka iske wani ana tattaqun shi kuma yana culla farashin kaya, yana Allah Allah watan yazo ya kuntata ma al'umar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani irin tababbe ne wannan, ya za a yi mai dinki kuma a daidai wannan lokaci a kawo masa dinki yadi ya rage ya boye, dan me zai karbi kayan mutane na dinki yayi overload ya san ba zai iya ba, la'allakum tattaqun, na fata ka fahimci ma'anar ta yan uwa musulmi, lokaci ya riga yayi, ana ya kamata mu tsaya a subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.